Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amincewa Gwamna Abdullahi Ganduje ya karɓo rancen kuɗi Naira biliyan 10 daga wani banki a Najeriya. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran kamar haka. Majalisar Dokoki na Jihar Kano a ranar Laraba ta amince da buƙatar da Gwamna Abdullahi Ganduje na jihar ya nema na ciyo bashin Naira biliyan 10 daga banki. Amincewar na zuwa ne bayan kakakin majalisar Amisu Cidari ya karanto wasiƙar yayin zaman majalisa a ranar Laraba. Rahoto daga nan. A cewar wasiƙar, za a yi amfani da kuɗaɗen ne domin siyo kamara na tsaro wato CCTV da wasu na'urori da ake buƙata don inganta tsaro a jihar. Jagoran majalisar Labaran Madari ya ce dalilin ciwo bashin yana da kyau. Ya ƙara da cewa ruwa da ke tattare da bashin babu yawa kuma za a iya biya a cikin shekara 10. Mr. Madari ya bayyana cewa za a yi amfani da kudaden ne don gina ɗakunan tattara bayanai na tsaro da bayanan sirri. Da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoton, ka ku manta ku danna subscribe.